Katsina Naija muna gani Ubangiji ka yaye mana wannan kuncin rayuwa. Me yake faruwa a wannan rayuwa? Najeriya mun shige wani halin kangin damuwa. Zamfara Sokoto Katsina Naija muna gani Ubangiji ka yaye mana wannan kuncin rayuwa. Me yake faruwa a wannan rayuwa? Najeriya mun shige wani halin kangin rayuwa. Zamfara Sokoto Katsina har Naija muna gani Ubangiji ka kare mu wannan kuncin rayuwa. Ya Allah kaliki na buwayi kai duniya, kayo ba duniya mun kasance 'yan Najeriya. Jarabta gashi ta damu al'ummar Najeriya. Corona ta shigo gashi kidnapping ya kewaya a wannan nahiya. Muna a cikin wuya, ku gyara shugabannin arewa da ma Najeriya. Mu zamo tsintsiya ɗaya, haɗin kai bai ɗaya. Mu dage addu'a 'yan ƙasar mu zauna lafiya. Me yake faruwa a wannan rayuwa? Najeriya mun shige wani halin kangin damuwa. Zamfara Sokoto Katsina Naija muna gani Ubangiji ka yaye mana wannan kuncin rayuwa. Allahu ne roƙo ka yaye damuwa. Albarkacin annabi ya farkon samuwa. Komai yayo farko ƙarshe na zuwa. Kowa ya kama annabi ya bar damuwa. Zamfarawa na zo gare ku bar yin damuwa. Katsinawa kuma na ce ku bar wata damuwa. Sakwatawa kuma na ce ku bar wata damuwa. Yan Kaduna kuma na ce ku bar wata damuwa. Yan Neja kuma na ce ku bar wata damuwa. Najeriya ƙasa ta ki bar wata damuwa. Allah yana nan shi zai yaye damuwa. Me yake faruwa a wannan rayuwa? Najeriya mun shige wani kangin halin damuwa. Zamfara Sokoto Katsina Naija muna gani Ubangiji ka yaye mana wannan kuncin rayuwa. Yan Kaduna muna cikin damuwa, hanya ba lafiya. In nayo tafiya ta hanyar kamar banda lafiya. Har ma tsoro nake na furta don ban iya dariya. Mu 'yan Najeriya ne kuma masu ɗawainiya ne. Talakawa na ta kuka, hawaye na zubowa. An ɗauke 'yan uwana, an bar mu muna ta kewa. An karkashe talakawa, hawaye na zubowa. An ƙone 'yan uwana, taimako bai karasowa. Mu 'yan Najeriya ne, gwamnati don Allah ki duba. Ni Abdulmumini dan Yusuf Danga yana yi kuka. Me yake faruwa a wannan rayuwa? Najeriya mun shige wani kangin halin damuwa. Zamfara Sokoto Katsina Naija muna gani Ubangiji ka yaye mana wannan kuncin rayuwa. Ya Rabbu Allah tsare mu a wannan rayuwa. Ka raba mu da dana sani da kuncin rayuwa. Mu dai a arewa mun kasa gane me ke faruwa. An kashe wani an kashe wance an raba 'yan uwa. An ɗauke makwabci wata rana gare ka take zuwa. Ku duba 'yan uwa a wannan rayuwa. Zamfarawa me ke faruwa? Mene ke faruwa a wannan rayuwa? Najeriya mun shige wani kungin halin rayuwa. Zamfara Sokoto Katsina Naija muna gani Ubangiji ka yaye mana wannan kuncin rayuwa. Komai na faruwa a arewa a yanzu muna gani a cikin dukkanin gidaje.
mu har a waje har sansani. Allahu ka taimake mu ka fidda mu akan tsannani. Ga alan sullaja na zo da baiti yan uwa. Me yake faruwa a wannan rayuwa? Najeriya mun shige wani halin gangin damuwa. Zamfara Sokoto Katsina Nije muna gani. Ubangiji ka yayi mana wannan kuncin rayuwa. Shi me ke faruwa a wannan rayuwa? Najeriya mun shige wani halin kangin rayuwa. Zamfara Sokoto Katsina har Naija muna gani. Ubangiji ka kare mu wannan